duk ku hayo sama. Ai yau zan kuri ɗan rawa ba dai ƴan rawa bane ku. Yanzu za mu gane ƴan rawa ai. Allah kowa ya ja group ɗinsa. Kowa ya ja group ɗinsa. DJ da yake ka san ana maimaita kowace iriyar waka. To akwai abin da nake so in yi. Mutum idan kana nan ɓarin kenan. Allah za ka gane kuranka. Dan Allah wane ne ya da kansa a cikin ku? A cikin ku gabaki ɗaya nan gurin. A'a wanda ya da kanshi yake ganin zai iya. Allah ke kenan. Da Allah zaki dan zo mana. Dan zo. Zaki iya min waka guda ɗaya wanda baki iya ta ba amma gobe nake so ki min ita. DJ Allah akwai wata waka Umar MB Idanuwa. Sabo waka ce. Ina so dan Allah ki dan ji kai ma zan zo kan kai ba kai da kan kai kar ka damu dan saka mini da DJ ji ta ai da ke bodin ka challenges Thank you DJ. Kin ji wakan nan? Na baki wakan nan gobe. Kai fa, za ka iya? DJ dan saka min minti ɗaya kai ma. wani kike mai haske cikin haƙorin ta zanen yana da domin magana na ga zai sa ido inganta ka ji waƙar nan don Allah gobe ina so ko kai min concert ko kamar rawa in zai kai ɗan rawa ne ka cire min rawar da Allah ya kallo ku ne alƙalai babu wanda zai min alƙalanci idan ba ɗan kallo ba saboda ka san wani abu na san kun fi mu sanin wallahi mamin saboda bai nace haka saboda ai ko kuke ganin me muke yi mu kawai muke yi ko ba haka bane kuna kallon me muke in muna mistake kun sani ta an ji wakan nan akwai wanda zai iya kusanta mun rawar wakan nan minti sakan zaki kusantawa kin san me yake faɗa a wakan nan zaki iya zaka iya to dan kwatanta mun sai mun gyara mana ya za ku ka dan Allah sa ido ai an ji wakar ko wanda yaron ya san wakan nan dan iska ne ya san wakan nan ki zaki iya na baki gobe ai yanzu so nake kidan yi mun shoyin kadan gari saboda ai zaki iya ko ba zaki iya ba to dan nuna mun da Allah ke ma ga bajin take DJ Thank you sai wa kuma ya san sai da aka yi ko ka ji tsoro ne to mu sai wana ko ya ji tsoro ne fara mu gani wani DJ abinda kai fa yau shi zaka mun gobe ba da zaka ci uwarka wani kike mai haske cikin haƙorin
gwamna za gwada kamar gwada mun mara ai gwamna to sai kowa yayi wallahi yadda za a gane gobe ai ko za a fito da kwari kenan mu je gwamna wata ba ta DJ wannan kan wahala ne yaran nan ga wani nan shine wuce kada ji kaga na rantsi da Allah gobe sai ka shiga competition din nan in dai kai wakan nan ka yadda to guje wannan an dai san me ba wai sai an faɗa ba abin da ya wallahi iskanci kawai ya mutane ya so na ce mu je kaga ta gidi da dide kana ji dide tsake zaka datso mun tsake waka zaka datso mun a mu je yawa daga nan mu je mana a gafara mun ina wai a daga nan nake so ake ciya mun ne kai ba fadi kana bidiyo kana a da abu alamarin ni ma na yi ko? ko ban jiran mu mai samu ku sauran tije Kano ƙarya kuke ya ada ta ina tije Kano wajen su a dije roni jama Sha.